kas yayi wuya annabin ne ya baka har kake jan gayya baba ka zama ciwon idan da sai dai hakuri ka faɗa na bi annabi shi kaɗai ya dace na yau bege da kirarika kamar na zauce baba Allah kiyaye ka dan mutunci na Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Dan kamin komai dukkan na zo gwani mai maka kuma ka wuce komai dukkan wani na a duke gabanka ya mai alfarma na jinjina ina lambai ka dan gata duk inda ka sauka ai dole ne a gane kananan shugaba mai baiwa kai ne ka ba da aljannan nan kuma in kai kyauta ta kyauta da sai maran nan ya mita hulla kaunar ka za ka zuba mini dan gata kabir ka taso ka kota manzan Allah dan gata magana ta kare annabi mun kai ne zabun mu dan gata ya saifullahi almustafa bani iya zance kara min sirrin nan wanda za ya sani na zauce in dinga kasida dukkan rijani sai in zarce labbaika masoyin Allah wanda kai ne karshen duk gata Sarkin Usmanu harshen ilahu bakar tamka ya kirari annabi ya sha yabo uban tsarkaka mai madina ma'aiki ya ɗaba min ka ilaika sayyadi mai jindu mai sarka in ya jure shi ne ɗan gata ta kirari da kira uban gidan masu dala madogara na halitta a gaida kai mai ramla a kasta kai a gare ka kai ne ka kawo sallah alƙawi takobin ubangiji ba shirka da shi ya karya maƙiyansa kun ji mai albarka mai share kukan bayi a yau ina tamkarka a gaida bangon kudura da babu mai riskarka ya wanda ke sawa ai atake ba a shakka yau ma amini na dan gani ne yake gaishe ka ya mai halacci kai manni lamuni inganka domin fa kai ne suturar da ke suturta tsiraici mai maganin komai wanda ba a baiwa tukuici ga sha'iran ka masoyanka wanda ba su takaici da suka yi riko da masoyin da ba a ba cin hanci mai gaskiya na ilahu kai ka kawo musulunci domin hakan ya saka son ka ba batun sassauci ga yar hadiyya daga gun amini mai kaunar ka yaushe kai ne gata gare ni baban binta sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ibrahim taso ka koda manzon Allah dan gata kuma ba dan kai ba wallahi ba ruwan mu da Allah kai ne ka hada mu da Allah har muke yin sallah ka ga ya mana komai wallahi shugaba sallallahu sarkin mu kawiyu mai zarrate zarta maza ce dan gata mai alqur'ani angon Khadija manzon Allah manzon mu makiyu ya mata ni sirrin Allah haifaffen makka girman ka ya wuce daga jumla rayuwa ta madina balla mani na dinka ya baka dan gata kai musa taso ka kota manzon Allah dan gata magana ta kare annabi mun kai ne zabun mu dan gata ce ya kare in ga gwanin muto ba kowa kolo ne kai ne gwanin da ke ba kowa sanani da wuya dai wallahi ba mu shakkar kowa sai mun faɗa annabi kullum mu za alam a cire shi manufata gatan Allahu bayan ka babu mai wani girma mai girman kai ne tun lokacin da ba mai girma to waye girman umman da kai uban masu ma duk wanda ya ganka ya zama mai girma dan gata habibu ka taso ka kota manzon Allah dan gata magana ta kare annabi mun kai ne zabun mu dan gata ta gayya ne kai da zugar ka ta wuce a musalta sarki ɗaya gayya ta ka da kyau uban mu kusanta ka kira sha kallo kallon ka ya wuce a karanta ka girma karatu kai dai kaɗai a ganka a barka dan gata ka girma ibadu aljanna ma tana shauƙinka ka san Allahu girman ka ya uban haskaka manzo mai Allah girman ka ne ake ta faɗinka kai ne a saman na kai ne kasan ina gaida ka uban gata amini ka taso ka koda manzan Allah dan gata magana ta kare annabi mun kai ne zabun mu dan gata yin Allahu in baka ya abun yake kenan harshen Allahu to kai kadai ake ta karantan gatan sa Aliyu in ga ka to batun shi kenan dole
dole ne a jira ka ranar da kai kadai ne karshen duk gata. Ina tamkarka ka ji mai iya rike kafiri ya sa masa sarka jarumin Allah ba kamar ka mai laulaka masu yi maka tsara suna cikin wata sarka ko ilahu da yayi ka bai yi ma tsara ba yaya za a yi mai hankali ya ganka ya barka ya matsayarar bayi Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai sarkin yaƙi annabi da haka na burge ni kai mai girma ne har mabiyan kana burge ni lallai sarki ne zancen kama yana ta tsumani la ilaha illallah ban ji mutum irin ka ba manzo dan gata kabir taso ka kona manzan Allah dan gata magana ta kare annabi mu kai ne zabun mu dan gata kowa ma naka dan abdu ba kureshe babba rawane naka mala'iku ma suna sai babba sammai ma naka halittun kasan suna ta maraba mu ga mu mutane girman ka ne muke ta faɗin ƙarshen gata Ibrahim taso ka koda manzon Allah dan gata birnin Allahu manzo mai kyawun sunaye sunan ka karimun sunan ka ya wuce sunaye sunan Allahu sunan ka ne uba ga iyaye sunan ka gafuru mai gafara kana ba kowa duk gata kai Musa taso ka koda manzon Allah dan gata tabo manzon mu Allahu sai ya mai doradi an tabo Allahu manzon mu sai ya mai doradi mu kan mu ma'aiki shauƙin mu ya fi karfin radi rayuwar mu gaba ɗaya fansa gare ka ce manzo na dan gata habibu ka taso ka koda manzon Allah dan gata rayuwa ta sahabbai su mutuwa suke dan manzo yaƙi akan annabi babar gaba suke dan kwazo su kashe a kashe su sun ba da rayuwa dan manzo mu dai ba fashi sai mun buwayi kowa kan manzan gata awwal zo taso ka koda manzan Allah